Wai ma mai amana haƙƙin ɗan adam shine daidai. Mu yi mu ceci kanmu daga cikin rayuwar da muke ciki. Mu gane cewa Alhaji Sani Shaban dan Birnin Zazzau shine mutumin da ya dace da ya ja ragaman mu a jihar Kaduna domin samun da aikin yi, abinci, sana'o'i, makarantu wanda ba yana gwamna bane yake wannan ayyuka ina ga kuma ya samu ragaman mu. Jihar Kaduna sai Alhaji Sani Shaban dan Birnin Zazzau shine zaɓin jama'ar al'ummar jihar Kaduna. Allah ka taimake mu ya ansa kira. Mai girma dan Birau ga mu gare ka. Na ce maki za ni yaƙi ne. Yaƙi kuma? Yaƙi fa ka ce. Kai ba soja ba. Kai ba ɗan sanda ba. Kai ba ɗan banga ba. Me zai fito da kai yaƙi da sassafen nan? Duk jama'ar jihar Kaduna ya kamata a ce sun miƙe tsaye akan wannan yaƙi. Dukkan local government da muke shi a jihar Kaduna sun tashi sun yi gangami akan idan wannan gwamna ya bar mulki wani gwamna za a samu domin ya ɗora abin da wannan gwamna ya kuma ya ci gaba da abin da ma wannan gwamna bai yi ba. Jama'a gaba ɗaya an duba an yi fakasin aka ga babu wanda ya dace sai mai girma ɗan Birnin Zazzau Alhaji Sani Shaban. Baban wakili ana ta yaƙi ta ya za a yi aje a shawo kansa domin ya tsaya takara. Aka bugo man waya cewa sarkin yaƙi ka zo ga abin da ke faruwa na ce na fi ku yaƙi akan wannan abin. Wannan mutumin shine ke duba gidan yari ya je ya ga shin waye yake da laifin da bai ta karya ba ya fito da shi. Shi ke shiga kasuwanni ya ga me jama'a ke bukata domin a siya a basu ya basu. Ya aure da zawarawa ya bi gidajen matan aure ya sa a duba waye mijinta bai da abin yau da gobe ya ɗauki jari ya ba mata kuma ya ba iyaye. Ya ɗauki taki ya ba manoma. Shin ya za mu yi wasa da wannan bawan Allah? Idan ɗan Birnin Zazzau ya zama gwamnan jihar Kaduna duk wani mutumin jihar Kaduna daɗi ya same shi kwanciyar hankali ya same shi. Shi yasa za ni yaƙi domin mu gangami ɗan Birnin Zazzau ya ansa kira. Alhamdulillah in dai akan mai girma ɗan Birnin Zazzau ne ka shekara a can Allah ya bashi sa'a. Alhamdulillah. Allah ya sa'a a wilwa rijal a harmu le mai girma ɗan Birnin Zazzau Isham Budor Budukul takarar hil gwamna Allah ya sa'a Allah ya sira. Amma to yakin da za ni kenan. Kin ban izini? To yanzu ki je gida ki jira ni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mama. Yawwa ina. Kuma min da me kawo ki? Ba buki ba. Ba mutuwa ba, me kawo ki? Mai gidana ya tafi yaƙi mama. Wani irin yaƙi? Shi ba soja ba, shi ba ɗan sanda ba, shi ba ɗan banga ba. Ya tafi yaƙi ne akan domin ya shawo kan mai girma ɗan Birnin Zazzau ya yadda ya takara gwamnan jihar Kaduna. Alhamdulillah wannan wallahi in dai wannan ne ina goyon baya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a ya rabi. In dai ɗan Birnin Zazzau ne dama wannan gwamnan ya tafi sai shi ɗan ma mai taimako ne ya aure da jawarawa ya aure da ƴan mata ya taimaki talakawa alhamdulillah Allah ya ba mu sa'a ya taimaki mata masu zaman gida aure ma wallahi alhamdulillah kai hai naji wani abu na farin ciki wallahi Allah ya ba shi sa'a ya ɗora daga inda wannan gwamnan ya tsaya. Mama Rajili Masha bidawar bulkallan bulgara sana mai girma ɗan Birnin Zazzau Ashan Ibga gwamna na jihar Kaduna. Allah zaɓan muna wallahi. Allah taimaka muna ya Allah. Allah na roƙe ka ya Allah ka ba wannan bawan Allah.